ma fi karancin sadaki yanzu 20,000. Abin da ya kamata ku gane su waɗannan da suke zuwa su dinga duba lissafi suna cewa 90,000 ba masu ilimi bane, kuma basu ma san addinin musulunci ba. Na farko ka'ida ta ce idza zaqal amru ittasa'a, duk lokacin da abu ya kunci a sauka shi, kamar lokace mutum ya biya 90,000 mutumin zai biya 90,000 ko sabu bare ka je kauye in kai magana wani lekan lefe alan dake in kan lefe. Kuma abin da zaka gane canjin dala ne yanzu ba canjin dala ne na hakika ba, canjin dala ne na larura da musiba ta shigo da shi. Yauwa, da haka za ka yi amfani da canjin dala na Central Bank da canjin dala na kasuwa, duk waɗannan ba za ka yi aiki da su ba. Don me? Saboda canji ne da aka tilasta yinsa. IMF ce da wace ce ya zama dole an ce a saki dala ta nemo kanta kuɗi, ta nemo kanta farashi, sannan kuma da tsari na wannan bashi da shugabanni suka ciyo mara kan gado. To wannan ba za ka yi amfani da wannan ma'aunin lissafin dala ba, saboda wannan lissafin ba daidai yake ba. Yauwa, yanzu misali kamar jiya ko shekaran jiya tana wajen dala naira 1,500 har da wani abu. To wannan din lissafi ba daidai yake ba. Saboda me? Saboda duk mai hankali da mai ilimi da mai tunani ya san cewa wannan ma'auni na dala ba ma'aunin dala ba ne, ma'auni ne na larurar bashi da aka ci na tilas. To ba za ka zo ka dinga hukunta mutane da ma'aunin dala ne yanzu ba. Amma saboda mutane da can da ba a ma faɗin ma nisabin zakka da nisabin aure a sadaki a kalanda, wa ma ya sani? In an zo ɗaurin aure kawai cewa ke nawa ne, ko sun ce 2,000 a ce ku ɗan ƙara mana, a yi wasa da dariya a ƙara, a yi wasa da dariya ce ba za a ƙara ba. Shi kenan, yanzu kawai dan an zo an nuna maka cewa Allah iya wannan, kuma shi kenan sai kowane kidahumi sai ya zo tsalle kawai a ce a yau canji dala ya koma kaza, sadaki ya koma kaza, kawai saboda ita ma lanta arhani da ita. In arhani da ita kowa yi mana. Wannan zancen banza ne, sadaki mafi kankanta su 20,000. Yauwa, sannan daga nan wanda ya ga dama ya ba da sabon annabi sun ba da sadaki da ya fi 10,000,000. Ka je ka karanta Isnahul Mal na Ibn Abi Dunya ka ga, ko ka je ka karanta Sunan Baqi'ul Kubra ka ga, takobi ma kawai mutum yakan je ya sai zinariya ta 10,000,000 ya halin takobi da shi. Wannan kana da kuɗi ka je ka abin daga dama, amma za ka zo ka ɗora mutane halin da ake ciki, ka zo ka ce wani sadaki wai 90,000, zancen banza ne wannan zancen gobe. Sadaki karancinsa 20,000, amma za a iya ƙarawa fiye da haka. Ni na faɗa, ni nan Ibrahim ka ne.